mai lafiya duk ka zo ka daga min hankali. Ban sani ba. An ga ban san aiki ba. Talent man ne banza. Ni zan zo in dinka tare ka kana kokarin wani kaɗan ko Shikenan ba zan samu gun tsaya ba. abin da ya fi fakin me yasa ka biyo mana hanyar nan wai fa ka kashe Ruwa ka ga ana yi? okay sai ana ruwa ya ka fito da wai fa tana yi idan za a yi ruwa waya za a yi ruwa idan ruwa ya ba da tewa tsammani ka san wani irin criminal case zaka hada a nan gurin ka san iya adadin mutanen da za ka sanadiyar mutuwar su ba wai ba ka to an fara ruwa fa kai da mutane you are very stupid ba ka da hankali ko kana hauka ne ko yanzu zan kwalfe ka billahi to nan come out Samadi Officer lafiya? kalan Hello baby, officer ne. Wai baby ina kato ka dalla gabara waye kai don uwar gane ka san ma wa kake kira ne Network ne. Network ga yake irin wannan iskancin crash network ne wannan. Hello baby zace officer ne yanda kuka rabu dazu. baka ji ba ko nace ka kara kiran namban nan ka kara kira sai na tsuwar baban ka kaman Dorime